Wannan na kira cikin gida ɗakuna uku da falo ne. Nan tsakar gida, nan sitting room ɗakin mai gida, ventilation nan wancan, nan gashi nan ƙofar ta falo, nan kuma gashi na dawo tsakar gida, ga rijiya nan da ruwa a ciki, nan falo ne, nan kitchen, wannan kitchen, wannan kuma dining ne, wannan kuma baya two bedroom ne kowanne da toilet ɗin.